Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa kafin ku shiga wannan labari mai yayata. Shekara ta 23 ban taɓa sanin ya mace ba balle na san yadda daɗin ta yake. Har na yi kwaɗayin sake kwanciya da ita. Na kasance yaro ƙarami baligi wanda yake ganiyar kan tashin balagarsa. Wata rana yayata ta aike ni gidan ƙawarta na kai mata sako cikin bakar leda. Da isa ta gidan nazarciyar cikin ɗakinta da yake ni ba baƙo bane ba. Ban ganta ba na dawo tsakar gida na sallama ya kai sau 5 ba amsa ba. Na ɗaga murya sosai na sake yin sallama. Nabila ƙawar yayata ta amsa daga cikin banɗaki. Ina zuwa na dakata ina jiranta. Ta fito sanye da zani ta yi ɗaurin ƙirji. Daga ƙirjinta zuwa gwiwarta surar jikinta ta fito a fili saboda ruwan da ke jikinta bai gama tsanewa ba. Ina iya ganin shatar nononta a fili. Dantsanta da ƙaurukanta ciki abin ban sha'awa. Tana murmushi tana kallo na gaishe ta karɓi saƙon a hannuna ta umarce ni muka wuce falo. Na zauna a kujera ta shiga ɗaki ta fito da man shafawa a hannunta. Ta zauna muna fuskantar juna tana yin min hira tana shafa mai. Hankali na ya tashi ganin yadda take yayi cinya tana shafa mai zanin yana ɗan zamewa ina ganin nononta tana mayar da shi yana ƙara zamewa. Nan dai na ji abu ya tashi kan aje ko ina na fara jikewa. Sai mun kallo mai ɗaukan zuciya ta ce hannuna baya kaiwa ko za ka zo ka shafa min a bayana. Na ji gabana ya faɗi na ƙaraso ta miƙa min man na karɓa na lakuta na kwanta rub da ciki. Ta miƙe a tsorace ina shafa mata. Shafa da kyau mana. Ina shafawa ta rufe ido tana ɗan nishi ƙasa-ƙasa yawa shafa. Haba malam burana ya tashi kamar zai tsinke saboda laushin da ƙamshin da jikinta yake yi. Mamakin da nake wani ne nake taɓa jikin Nabila. Bayan na gama shafa mata man ta jiyo ta muka haɗa fuska. Irinta na gani sun haɗa sun yi jajir. Muryarta a sanyi ta ce kaga daga tafiya nake wallahi duk na gaji. Please ka daure kai min tausa. Kalmar tausa da na ji ta faɗa ya sa hankalina ya ƙara tashi. Na shiga mata ta baya ina matsa mata cinyoyi da alama tana jin daɗi. Ta jiyo ta kalle ni ta gaba. Zanin ta ya kwanci nonuwanta suka bayyana a fili. Gabanta cike da gashi ganin haka kawai sai na sa bakina ina tsotsar nononta. Muryarta ta fara fita sosai yawwa. Lokacin burana ya gama jikewa kwaɗayi da sha'awarta ya gama kama ni. Ne ƙasa da kaina na sa bakina ina lasar dorinta. Ina zura harshe na ciki sai fito da shi zuzubelin dorin nata. Haba hankali na ya ƙara ɗaukewa. Ta shiɗe tana kukan daɗi ban san lokacin da na cire wandona ba na yadda shi a gefe. Na shiga danna masa bura ina watsu. Cakwal burana ya haɗu da ruwan dorinta yana bubba da sauti. Ido ta rufe ta ɗauke wuta kanta sai yawo yake. Na zage ina mata famfo ban fi minti 30 ba na ji gaba ɗaya duniya ta ɗauke. Kan burana ya wani irin ƙaiƙayi a daidai lokacin na ji ita ma ta wani ihu ta matse ni. Na zage na zuba mata gwatsu mai zafi sai maniyi na ya zubo na ji kamar zan mutu dan daɗi. Ita ma a daidai lokacin ta kawo ruwan maniyinta ta kwaro shi burana muka sa ihu muna nishi rungume da juna gaba ɗaya jikinmu ya yi sanyi. Sai ta kama bakina tana sha. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatar da tafanmu da zarar mun dora. Zina take tafiya cikin ƙasaita. Taku ɗaya bayan ɗaya tana tafiya tana rangwada cikin ƙasaita. Ɗan ɗasa uban kwalliya kowa ya kalle ta dole sai ya bi ta da kallo. Jan riga ce t-shirt a jikinta wacce ta asalin kame jikinta nonuwanta